Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin wani musulmi mai imani a zuciyarsa idan ya saurari labarin wannan yarinyar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, dole ne zuciyarsa ta taso da abin da ya faru da ita da kuma halin da take ciki a halin yanzu. Yan uwa, da farko dai wannan yarinyar tana buƙatan addu'o'inku. Tana buƙatan addu'a sosai domin ƙaramar yarinya ce wacce bata wuce shekara 15 ba. Yan uwa, wannan yarinyar ba wai taimakon kuɗi take bukata ba, taimakon addu'o'inku take bukata. Tana bukatan al'umman musulmi a yawaita mata addu'a. Ku duba yadda kafarta ta lalace, kafarta ta kumbura, ta yadda kuka san wata bishiya a tsutsotsi suna ci, haka kafarta ta zama. Ku dube ta, yarinya ce karama, shekaranta 15 kwata-kwata, ta shafe shekaru 2 kenan tana jinyar kafan nan tata. Ba ta iya takawa sai dai a keken guragu, kuma tana da damar ta taka din. Ku taimaka mata da addu'o'inku. Yan uwa, wannan bidiyon idan kai addu'a kai sharing ɗinsa, al'umma da yawa su gani su mata addu'a, sai ku ga ta samu lafiya tana takawa da kafarta kaman kowa. Yan uwa, taimakon da za ku yi wannan yarinyar, babban taimakon shine mu yaɗa wannan bidiyon group da kake da shi a WhatsApp ɗinka, da shi group ɗin da kake da shi a Facebook ɗinka, kai posting ɗin wannan link ɗin zuwa Facebook, zuwa WhatsApp da sauransu. Mu yaɗa bidiyon nan, al'umma da yawa su gani su mata addu'a. Ku kalle ta, yarinya ce karama. Yan uwa, tana buƙatan a tallafa mata da addu'o'i. Ku yi sharing, ku yi liking. Yan uwa.